duwa ko yon gono kan islam kullum ko kare mu wanai zamu borko wani ne sab ko kayar ko da sallallahu alaihi wa sallam ana sai ce sai haikul kan no bori haikul kan no sibori dina yi muka ga ci bora sai har filan ga bori Qur'an ta ga bori salatu da annabi ga bori asan da hini imisite abakar ran ko wasa samu yadin to madalla donc duwa yon godo kan ini sogor kan insha Allah lu bukati kurga hinga ferira abo ira lokto de cina bakar matkukan limamu wasunda borga hinga ne rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ay kan niga ba kunu insha Allah ni gagar no de ne bo irko subhanahu wa ta'ala warai rabbana irko atina fid dunya hasana mirno an dunya ihanno amgar hay kan go mila niga bada ni moto wala ay kan ni man yar ihanna dai ni gane sai zarbo ce madalla wa fil akhirati hasana irko ni mirno ala haramu ihanno ibnu ta'ala hari hanno ay kukan ni so bayina ay gaba aljanna ay gaba ay gaba aljanna ra ay gaba to kul fil akhirati hasana aljanna ay kukan ni gaba furara wa qina azaban nar irko ni mirbatu ni mirwada jahannama yadan gane haya kunno amara wala haya kunno amara dok wani duma ga boda islamai yim so bai ga ci lokacin da da nan lokacin kai su madalla aha dan lokacin din ciramo daga hinga so bai salatu da irwana annabiyan baga sallallahu ta'ala alaihi wa sallam salatu mo wakanda wani sai kulkan ni dan insha Allah irko inata yan ga fon wona kan su mola afoyon gona kan su ku اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل على محمد وسلم انو koy kalam ko salatul ibrahimiyya salate kul kan daga mane bon sikan koy da siren zama inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima an ga gara da no kan go gara koy da siren asinni ku ko asinni dungure wo kan te kulu makbul insha Allah